ba ki ci gaba da nuna damuwa matsananciya. Haka ne, rashin uwa abu ne mai raɗaɗi, yana da ciwo, to amma ya zami ya zama dole. Kowanne mai rai sai ya dandana mutuwa. Abin da ya kamata ki ci gaba da yi kawai shine ki ci gaba da yi mata addu'a Allah ya jikanta, mun kuma Allah ya kyautata mu. Na rasa farin gani na rasa mahaifiyata, amma yau ba zan ƙara ganin ta ba. Wayo Allah, Allah ka sanya ƙarshen rayuwata. Ki? Wannan wace irin magana kike? Kada ki kasance ɗaya daga cikin masu kare dokokin Ubangiji. Akan Allah ya jarabce ki da mutuwa sai ki buranci ke ma ki mutu. Kwata-kwata kake ƙara irin wannan magana. Wallahi ban san inda zan sa kaina ba. Ban san ya zan yi da rayuwata ba. Ban san inda zan fi in gaske ba. Kin ga Yasmin, ki ci gaba da yi mata addu'a. Ki yawaita yi mata sadaka. Shi zai sa kullum ku kasance kamar kuna tare da ni. Kin ji ko? Amma kake ƙara irin wannan magana. Ba da kyau a addini. Kin ji ko? Zuwa dai dama mu yi sallama, kin san gobe za mu yi tafiya da mai gidana. Yaushe za ku dawo? To sai yadda ta kama wannan tafiyar. To Allah ya kiyaye hanya. Amin. Idan kika shiga kya gaida gogo ko? To shikenan za ka ji dai. Kuma sai na kira ki a waya. Kana jin za ka gama duk abin da kake a kwana uku har ka dawo? Of course. Ai, in ma na ga zan wuce, gaskiya zan yanke abin da nake yi zan dawo. Saboda nan da kwana 4 likita zai zo ganin Kausar. Gaskiya. Yawwa. Kausar, ya kamata in dawo da wuri ko? Yawwa, my lovely daughter. Allah ya baki lafiya. Allah ya baki lafiya. Lafiya lau, tashi lafiya. Sannu Mahadi. Ya aiki? Alhamdulillah. Ina ganin ai sai ka je ka karya mutum ko? Dama ka nake jira. A daman na karya a gida da yake na yi baki, shi sa na dan yi latti a daji. Oh, ha shi ke. Dama ni karfi jira sai tashi. Ya, Kausar ya jiki. Allah ya ba ta lafiya. Sai mu dawo. Wato ina ganin tafiyan nan gaskiya ba za mu dade ba, ina ganin da kwana 3 za mu dawo insha Allah. Alhaji ka ci wannan karan ba dadewa za mu yi bacci. To wato in Allah ya yarda nan da kwana 4 likitan Kausar zai zo. To kaga is needed a ce ni ina kusa. Ko ba haka ba? Gaskiya ne. Ko da ba mu kammala ba. Kai zan baka kai taking over. Ni zan hau jirgin dawo insha Allah. Ba wata matsala ne. Allah ya sake mu lafiya. Wato Alhaji, wato tun da muke cikin wannan aiki namu, wato ban taɓa gamuwa da cuta mai irin wannan yanayin ba. Amma cikin ikon Allah mun ɗan gano matsalar, kuma an dai ta ci gaba da amfani da magungunan da muka bata, insha Allah za a samu sassauci. To amma likita, kana ganin yiwuwar samu sauki kuwa? Gaskiya ba zan ce komai ba. Amma dai to the best of my knowledge gaskiya sai dai ta samu sauki.
Kadi? Lafiya lau? Yawwa, yawwa. Ya to na baro ka da aiki ko? A da ji ba komai wallahi. Haka ne. Ya kausar da shi. To, Madi Kausar sai dai mu ce wato wannan al'amarin na ta kaddara ce. Kaddara ce Allah ya dora mana sai dai mu haƙuri. Mu nemi kuma yayewa daga wajen su. Me kuma ya sake faruwa Alhaji? To, Madi daga bayanan da likita ya yi mu, wato bayanan nan gaskiya sun tsorata ni. Sun taya min da hankali gaba ɗaya na rasa walwala. Wato ni na marasa ta jin dafawa gaba ɗaya. Domin matsalar yarinyar na Kausar ko ta halin ya yanzu ne kawai nema nake yi, ko ta halin yaya cikin ikon Allah ya bani hanyar da zan samu yarinyar da lafiya ne abin da yake damuna kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma Alhaji me zai hana a dauki Kausar a kai ta kasashen waje? Na san akwai kwararrun likita za su iya samun mata lafiya da izinin Ubangiji. To haka ne, amma Madi wato duk inda wasu shahararru suke wajen nema wa ɗan adam lafiya, wato kusan a doron duniya nan ba inda ban kai yarinyar nan ba. To amma har yanzu ba a dace ba, sai dai neman sauki wurin Allah kawai. To amma Alhaji tunda abin ya zama to haka sai mu sa Allah a gaba kuma mu ci gaba da addu'a. Gaskiya Allah da ya dora mata wannan ciwo cikin kudurarsa da ikon san Allah yadda zai yi mata. Allah ya sa. Allah ya sa. Amin. Amin Allah ya shi wannan roƙo. Shikenan sai na kira ka. Na barka. Yawwa. Yasmin, ina matukar tausayawa mai gidana dalilin rashin lafiyar da yarsa take ciki. Mai gidana mutumin kirki, mutum ne mai son taimakon al'umma. Allah sarki, wataƙila ita ce kaɗai yarsa kwalli, ko? Wallahi ita kaɗai ce yarsa kwalli ɗaya tak Allah ya bashi. Me zai hana ba za a fita da ita waje ba ko a daji a can? Yasmin ba inda ba a kai ta ba, amma abin ya ci tira. Allah sarki Allah ya bata lafiya, amma ni a gani na me zai hana ba za a dukufa neman magani a cikin Alkur'ani ba ko a daji. Ya Allah, mana tawassuli da sunayen ka zarkaku da siffofin ka kyawa da Alkur'ani mai girma. Allah ga mu gare ka da bukatun, Allah ka amsa mana. Amin. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Suwanar karbi da dama sosai. Hajiya ga wannan idan ta tashi da safe kan ta ci komai ki zuba mata wannan ruwan a kofi ki bata ta sha, sannan ki dinga ɗiba ruwan nan kina shafe mata kafafuwanta da shi. In Allah yadda za ta samu lafiya. Allah ya sa. Allah ya sa. To Madi Allah ya saka ma da alheri. Nagode. Allah ya saka da alheri. Nagode kwarai. Sai ke da wa alaikum salam wa rahmatullah. Mari? Ka shigo? Alhamdulillah. Yawwa. Wato ga Allah saka shigo. Maganar project nan da muke nema na Abuja? Wato ina ganin magana ta taso. Dan haka kai zaka je kai supervising din duk abin da ya kamata a gabatar. To godiya nake Alhaji, godiya nake. Ya jikin Hausa kuma. Alhamdulillah jikin sanyi. A jikin sanyi. Zan ƙara sa. To madalla.
ce ba za ka fita ba ne? Ai ba zan fita ba. Ba ma inda zan je gaba da kin san juma'a ni ba na san fita an ba lokacin masallaci ba. Ina Kausar? Kausar tana can na ɗauke ta na sa ta akan kujerar ta zan fito da ita ta ce in bari sai an jima. Amma dai ba cikin da yi nauyi ba. Cikin ta da sauki. Alhaji kallo kake ne? Bari kawai hajiya. Wato yaƙi ne kina gani gashi. Gashi na a gabas ta tsakiya. Mu dai fatan mu kurin Allah ya ba ka samu lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya kiyaye. Kausar. Iko Allah. Tsaya. Ke da kanki kika turo da kujerar? Iko Allah. Alhamdulillah Allah mun gode maka. Allah mun gode ma. To. Ai abun da abu farin ciki ne. Wallahi sai da ya nemi alfarmata akan na yi haƙuri ya dawo cikin hayyacinsa. Kin san ubangidana mutum ne mai so komai a ce shi ne a gaba. Allah sarki to Allah ya mishi agaji. Kin san daɗi na da ke fahimta cikin ƙanƙanin lokaci. Ai komai nufi na ubangiji. Saboda maza jari. Gobe zan yi tafiya kuma sati ɗaya zan yi kan na dawo. Allah shi ya hanya. Allah ya dawo da kai lafiya. To, alhamdulillah Allah shi ne abin godiya. Yanzu alhamdulillah da ba a ci ba a sha ba a motsi. Gashi yanzu za a ci za a sha kuma za a motsa. Alhamdulillah. To amma ni abin da nake so in sani. Shin kina bin dokar da aka kafa dai wanda ya faɗa ya ce a dinga bi? Ina kokarin yi mata haka saboda ta samu sauki. Yawwa. Akwai sauki amma maganin ta ya kare ya ce zai kawo mata. Yau. To alhamdulillah. Ai na ji daɗin wannan labarin. Ai sauki ake nema kuma in dai akwai alamun ai sai godiya. Alhamdulillah. Wa alaikum salam. Gashi nan. Gashi nan ma yaso. Alhamdulillah. Yaya duk kuna lafiya ne? Hai. To alhamdulillah. Allah na gode maka. Kai ma koma na gode ma. Kai. Sanan. Alhamdulillah. Ya Kausar. Wato Mahdi ai alhamdulillah. Kausar tana samun sauki. Abubuwa suna ci gaba, ana samun ci gaba, akwai improvement gaskiya alhamdulillah. Mahdi. Na gode da irin damar da ka nuna akan damar da mahaifina ya shiga a wajen rashin lafiya. Kausar, Allah ne abin godiya ba ni. Hakika yau duk wani halin gidan ne yana cikin farin ciki. Yau rana ce za mu ɗaga hannu mu gode wa Ubangiji. Alhamdulillah. Gaskiya. Allah. Mahdi. Zauna. Ai na sama mai zanci Mahdi. Na sama mai zanci. Alhamdulillah. Wato Mahdi bakina ya rasa ma wato irin kalaman da zai furta na godiya gare ka. Ba zan iya sarrafa su Mahdi. Dukiya ta Mahdi ba za ta iya biya ka farin ciki da kake sana ci ba. Yanzu abin da ke so da kai Mahdi. Na gode maka Allah ya saka mana da duk abin da kake bukata Mahdi. Kana ji da kyau. Kai magana muddin dai mallaka ta ce to zan mallaka shi. Kada ka ci komai Mahdi kai magana. Ko me kake bukata? Ai ka sa ni na ji kunya. Wannan abin ayyin Allah ne kuma ni na yi shi na fi sabi da aiki. Asali ma aiki kake bi na ba shi aiki. Ai duk wani abin da zan maka a rayuwa na kyautatawa ba zan yi fatan kucin abin da kama ba aiki. Mahdi, an ce baka ta
tambaya zan baka ka nema cikin ikon Allah zan yi ba ko me kake so ainihin lokaci ne ba ne in Allah ya wannan farin cikin da ka samu a yau idan Allah ya nufe ni zan ga da sama ma wanda ya fi wannan baki kuma a wannan lokacin ba na bukatar komai da bukatar to kin san sha'anin tafiya kafin ka yi ta shine kake da ita amma da zarar ka yi ta to fa ita take da kai. Haka ne wanku, amma sati ɗaya muka yi da shi zai iya juyo satin sa biyu kenan. To an ce lafiya ita take buya in kika ji shiru to lafiya. Wataƙila abin da ya je yi ne bai gama ba. Da zarar ya gama kuma na san zaki ga ya dawo. Fatan kawai mu masa addu'a Allah ya dawo da shi lafiya kuma ya same mu lafiya. To amin. To Alhaji, ko yanayin aikin ne ya sa shi ya daɗe haka? Ba na zaton haka. Ba na zaton haka. To amma ni kaina na yi yunkurin neman shi ta waya amma na kasa samun shi. Amma abin da zan yi zan tura Jibrin dan ya je ya dubo me yake faruwa. Hakan da shi. Kawai shi kenan kuma sai ka tafi shi ba wani bayani ba waya ba aiki ba komai kamar masu sayar da ni. Ai irin wannan ko ba komai sai ka rika yin aiki ga waya sai ka yi waya mu yi communicating san me kake ciki kai ma mu san me kake ciki. Gaskiya ne Alhaji ba za a koma ba. Yawwa ai sai a kiyaye saboda gaba. Ma da ka dawo lafiya? Lafiya kalau Hajiya. Na bar ku cikin tararradi ko? Ta ba mu cikin tararradi. An dai dawo lafiya. Lafiya kalau. Kanwata lalle jiki yayi kwari. Allah ya kara baki lafiya. Amin. Ba ka tafi kai zaman ka bar mu nan muna ta kewarka ba? To ya za a yi kanwata yanayin tafiya ne kin sani ke ma. To dan Allah kada ka sake irin wannan tafiya. In Allah ya yarda ba zan sake ba kanwata. Kin ji da ko? Kamar ya kai sake irin wannan tafiyar. Shikenan sai ya tafi ya je sai ya bar harkar tawo kenan da tura shi a waje ya tsare mun kice kai da sake irin wannan tafiyar. Gaskiya abba dawo da shi nan gida. Sarki gaskiya ba zai yi ba ba zai yi ba ya da shi ta kuma zai yi mai nan bai ta wajen aiki ba. Alhaji kaga ta yi. Ba sai ki bita sai ki je ki ji menene. Bari daga yanzu duk abin da ya taso inda ka tafi tun kai ne kuma ke ta waya. Hausa. Me ke damun shi? Me ke faruwa sai ki dinga yin fushi haka ne da damun shi? Ba. Har akwai wani alfarman da zan nema abin dadi ya ki ba? Wannan wace alfarma ce Hausa? Mana ce da adawa da madi gida. Kin ga irin hidiman da yake sha wajen sama min magani. Hajiya, yanzu a ce madi baya nan ya sanyi. Ni ba na san abin da nake ji. Kausar kenan dan wannan kike kuka kike bata hawayenki. To in dan wannan ne ya wuce ki hakuri kin ji zan kai hakuri. Ya kamata ki saki fuskar ki Yasmin. Tunda na riga na gaya miki dalilin abin da yasa hakan ta faru. Ko kuma ba za ki hakura bane. Dan me zaka mun haka? Tafi ka kare ni ba san halin da kake ciki ba. To ai na riga na gaya miki dalili. To shikenan nata amma kar a kare. In Allah ya yarda ba zan sake ba. Shikenan? Hausa. Ki gwada za ki tashi. Ki gwada za ki tashi cikin ikon Allah. Madu wallahi ni na san abin da nake ji ba zan iya tashi ba.
ya Allah mai juya al'amuransa yadda ya so, mai kaddara sa a san da ya so, mai iko kan komai, mai sanya cuta mai kuma yayewa. Ya Allah ka tashi kafaɗin baiwarka Kausar ya Allah. Kausar, kun bi izinin, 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 wato hajiya ga Mahdi, wato ban san irin godiyar da zan masa ba a doron duniyar nan, amma wannan ya sa ban yi ƙasa a gwiwa ba wajen yi wa mahaifansa addu'a wanda suka rasu. Allah ya ci kansu, Allah ya gafarta musu. Amin alaihi. Wato gaskiyar magana, bakina bai mallaki kalaman da zan iya furta maka ba Mahdi, ta fuskar godiya wanda za su gamsar da kai ni su gamsar da ni a matsayin cewa abin da kai mun din nan na yaba. Amma ina nan akan bakana na yi wa iyayenka addu'a kowane lokaci. Allah ya gafarta musu. Amin amin. Allah ya saka. Allah ya saka mana da yi. Amin. Allah ya saka da alkhairi. Na gode. A cikin abin da nake jin zan yi maka domin in saka maka da watakila irin abubuwan da kai min na farin ciki da kuma daɗawa, nake so a daidai wannan gabar wannan gidan na Ibawa na mallaka maka shi. Godiya nake Alhaji. Babu komai, babu komai. Sannan kuma a cikin motocin nan na kamfani waɗanda aka ware su gefe daya. Haka ne Alhaji. Ka je ka zaɓi duk wacce kake jin kai hankalinka ya kwanta da ita ta yi maka, ka ɗauka. Alhaji duk nawa? Ware da gaske. Alhamdulillah. Godiya nake Alhaji. Allah shi ne abin godiya. Na gode sosai. Yawwa babu komai, ba komai. Ka samu kashiya a kamfani ya baka blank check, kai da kanka da hannunka ka rubuta iyakar abin da kake bukata daidai bukatarka. Ka bayyanta ko nawa ne karka ji komai ka rubuta a kamucin dinsa. Alhaji wannan ai Allah kawai zaka godewa. Allah shine abin godiya. Ni ma kuma na gode kwarai da gaske. Allah ya saka ma da alheri. Sannan kuma idan Allah ya yarda zan je in sami kawunka magana aurenka da yarinyar nan Yasmin. Za mu je mu kammala da abin da ya kamata za a gabatar. Ka bayyanta ko? Yawwa, to wannan shi ne bayanin. Wani kuma zai mutu? Ina kamar ta yi shi ta fita. Je ki mai take mai kira mutu. Amin, amin. Amin, amin. Ka bai tako wannan karkacin. Ka je kurin kamfanin duk abin da za a yi sai ka gabatar sai ka zo kusa da kai. Kwarai da gaske. Ina da tambo kullum gidan da suna hannun bai gari. Kuma suna hannun shi. Yawwa. Hausa. Me ke faruwa ne? Hajiya, ashe
za ku so rayuwata ta ci gaba cikin da wanzuwa cikin yanayin da ta jima na rashin walwala da koshin lafiya? Hajiya ashe za ku so ku rasa ni? Kausar me yasa kike faɗan wannan maganar? Ba na son sake jin wannan kalmar daga bakin ki. Kar ki sake faɗa. Hakika Hajiya, raba zuciyata da Madi. Tamkar raba jikina da ruhina ne. Ban fahimta ba Kausar. Me ke wanzuwa ne, menene tsakaninki da Mahadi? Na saba wa zuciyata da ta ci gaba da rayuwa wajen wanda ya taimaka mata wajen sama min lafiya. Hakika rasa shi zai iya zama mafi muni da radadi wanda na tsinci kaina a can baya. Hakika Kausar ta zo da babban gidi. To menene wani abu da to shi? Me za ta nema wanda zai gagare mu? Kausar tana son auren Mahadi. Mahadi? Ta ce in ba aura mata shi ba, za a iya rasa ranta. Mahadi, na zo gare ka. Abubuwa na dubushe. Ina neman taimakonka. Mahadi, ina so ka taimaka wajen tsayar da lafiyar Kausar. Idan na rasa Kausar, Mahadi zan kasance mai yankakken baya domin ita kaɗai ce ta rage a tsatsona. Dinga murmushi a gare ni nan da nan ta karrabo ne waiwaye ni saurare ni. Dan Allah ki haƙuri ki daina kukan. Ayyo Allah na. Na rasa iyayena. Ba da wani gata. Rayuwata ta zama cikin kaskanci. Yasmin ki daina faɗin haka. Allah ne gatan mu gaba ɗayan mu da ki. Ba da uwa. Ba da uwa. Ba da mataimaki. Yasmin, na miki alƙawari zan kasance tare da ki. Insha Allah zan zama miki garkuwa a lokacin da ke buƙatar taimako. Ni ma'aikaci ne a kamfanin ka. To, ina dauke da wata damuwa ce kuma nake so ka taimaka min. A wanda bangare kake a kamfanin nawa? A bangaren gudanarwa nake Alhaji. To ka tafi can department ina kuma na. Ko wace damuwa ce ai za su iya kula maka da ita ko? Alhaji, ba inda ban shiga ba, ba kuma inda ban nema ba. Amma abin ya ci tura. Ni abin da ya faɗa ga min hankali ma matsalar ba ta bace ta mahaifiyata ce Alhaji. Mahaifiyarka? Me ya da mahaifiyarka? Alhaji, mahaifiyata tana dauke da wata cuta. Yau kimanin shekara 3 kenan. Abin ya ki cinyewa. Mun yi maganin amma abin ya gagara. Ba inda ban nemi taimako ba Alhaji, ban samu. Yau likita ya gaya mun dole sai an mata aiki a cikin cikinta. Kuma ni ba ni da kuɗi. Kuma kuɗin nan suna da yawa Alhaji. Ka taimake ni Alhaji. In ya so ko da ƙarshen wata ne sai a dinga cirewa albashi na Alhaji. Ba komai ba sai an kai ga yin haka ba. Abin da nake so da kai yanzu, kana ji, ka kawo min da takardun da ake magana na maganin nasa da ma duk abin da za a yi, ka kawo min bayanin gaba da zan biya aljuna insha Allah. Nagode Alhaji. Babu komai. Nagode. Bari mu je kawo. Maza kai sauri. Ina jiran ka zo ka same ni.
Wa'alaikum assalam wa rahmatullahi. Mai? Yaya jikin Umma ta? A jikin Umma da sauki wallahi Alhaji. Cikin ikon Allah Umma ta samu sauki. Alhamdulillah. To daman zuwa na yin kara jaddada godiya gare ka akan abin da kama. Allah ya kara maka arziki Alhaji. Allah ya kara maka lafiya. Allah ya kare ka daga sharrin mahasada. Amin. Nagode da wannan addu'ar. Nagode da wannan addu'ar. Allah ya saka da alheri. Da tare za mu zo da ita cikin data ne ba ka. Shi ne sai. Ai ba sai ta zo ba. Ai ni ne ya kamata a ce na ji. Ita take ta fama da ciki. Ina Allah ya sauke. Allah ya bata lafiya. Sannu Mahadi. Sannu Hajiya. Ya jikin Hajiya? A jiki da sauki. Ai sauki. Ta ce in miƙa mata godiya gare ku. Ya amsa. To yanzu wani lokaci za ta koma garin likita kuma? Sun ce kamar nan da wata biyu. Wata biyu? Wata biyu ne. Ai ina ganin sai a kai ta Saudiya kawai. Ta ga likita a can, in ta gama ganin likita ta samu sauki ba sai ce ba. Alhaji godiya nake. Na gode sosai wannan. Wato Mahadi, na san yanayin da ɗan adam ke samun kansa idan wata matsala ta same shi, ya karasa inda zai sa kansa. In kuma ya samu mafita, to ya fi kowa jin daɗi. Ya ta ɗaya tak da ta rage mu yau shekara 8, tana cikin wani hali kusan ce na babu cewa busha. Mun iyakar bakin yin mu da nema mata lafiya, amma abin ya gagara. Wannan yanayi da muke ciki babu shakka abin ya ta'azzara, domin idan na rasa ta zan zama to mai yankakken baya, ya zama jini na ba wani abu da ya rage mu. A har kullum ba da damuwa da ta wuce tunanin yanayin da yarinya take ciki. Ba da wani buri sai na in ga ta samu lafiya. Ina ƙaunar farin cikinta, ina da burin in ga ta samu lafiya. Ina hangen ganin ta cikin tsawon lokacin da ta ɗauka babu ci, babu sha, ba walwala. Wannan shi ne abin da yake damu. Idaniyata tana ta hanyar wanda zai kawo mata tallafi, zuciyata tana ta laliban wanda zai kuɗe ta daga cikin wannan kunci. Kar ma ka so mu tunanin haka. Ai daga ka auren to ka tabbata ka kulle kofa. Haba yasu. Ni nake tunanin idan kika shigo uku za su biyo bayan ki sai ki zama uwar gidaran gida. Amarya ba ta laifi ko da ta kashe dan masu gida. To yanzu a wannan matsayi ke so ki shigo? A amarya ko a uwar gida? Duk ni ce. Amarya uwar gida. Ka ga mace ɗaya a matsayin mata 4 a gidan Mahadi mai dogon zamani. Ka ga ba ni ko biye san kishiya ba. Domin ina da kishi musamman ma a ce kai na aura. To me yasa ba kya son kishiya? Kawai. Dole akwai dalili. Kakka je ka aure yarinyar mutane ka aje a gida in zo in mata duka. Ba za ta kai ga haka ba. In dai haka ne, daga kin shigo babu wata a banki. Da gaske? Salamu alaikum. Alaikum assalam. Ya haƙuri na ɓata maka lokaci ko? Babu komai su.
lafiya na ganka? Lafiya kalau ne kike gani? Naga ban saba ganin ka a wannan lokacin ba. Kuma naga damuwa cike da idanunka. Dole ne ki gani cikin damuwa a daidai wannan lokaci. Na zo gurin ki ne don na sanya ruhi na, Yasmin. Mahadi, ban san inda ka dosa ba. Haka zalika, ban san me kake nufi ba, ya kamata ka mun bayani. Yasmin, akwai matsala. Ina cikin damuwa. Ina dauke da bakin labari. Yau ne bakina zai furta miki kalamai masu daci wajen taunawa. Yasmin, yau ne zaki ga bakin fuskata. Yau ne zaki canja min suna daga masoyi zuwa maki. Amma dan Allah ina roƙonki da ki kaifafa basirarki zuwa gare ni don yi min adalci wajen hukunta ni. Mahadi, ban san inda ka dosa ba. Ya kamata ka mun bayani don in fita daga cikin zargi. Ko na miki bayani ba za ki gane ba. Ko na gaya miki gaskiyar al'amari ba lalle bane ki amince da ni. Ni na gaya maka haka? Ni mai taimaka maka ce a duk lokacin da ka zo da al'amari na gaskiya. Kuma ni mai nisantar da kai ne a duk lokacin da ka zo da daidai fahimta ta. Furta bayani ya zama dole. Ko da kuwa zai kasance shine rubutaccen tarihi mai bakanta rayin sahibi. Yasmin, yau na hau tsaunin da ba zan iya sauka ba. Duk da tsananin yunwa, firgici da tsoro da ke tattare da ni. Zama akan tsaunin nan ya zama mun dole. Ko da zai zamanto shine sanadiyar mutuwa ta Yasmin. Haba Mahadi, ya kamata ka mun bayani domin in san me ke faruwa. Ya za a yi ka bani cikin dogon nazari da damuwa. Yasmin, Alhaji ya zo min da wata buƙatar da ka iya karya wuyana wajen ɗauka. Duk da haka, ɗaukanta ya zama dole a gona. Ina fata kuma za ki taya ni ɗauka Yasmin. Allah ya jagorance mu gabaki ɗaya. Yasmin, Alhaji ya buƙaci ni don auri 'yarsa Kausar in haɗa ku. Mahadi, ashe za ka iya cin amana ta? Ashe za ka iya guje mu? Ashe za ka iya rayuwa ba tare da tawa ba? Kamar yadda ba zan iya rayuwa ba tare da taka ba? A daidai wannan lokaci, ina buƙatar ki da ki tattara tunaninki da hankalinki zuwa gare ni. Ya ishe ni haka. Ka cutar da ni. Ka manta alƙawarin da ka manta alƙawarin da ka mahaliccinka. Ban yi duka da kowa ba. Yasmin. Mahadi, ka raba ni da komai. Ka raba ni da kowa. Ka raba ni da jin daɗin muryan kowa. Gashi a yau za ka bar ni. Fahimci abin da nake nufi bane, ya kamata ki tsaya ki fahimci abin da nake nufi. Yaya kuma? Sai ba yanzu kika fita ba? Oyo Allah. Allah ne da baka da gido. Ke hukunta da wannan kaddarorin. Allah na tuba. Allah ka yafe ma. Wa iyazu billahi. Wa me yake faruwa da ke ne? Ko kuma Hadiya ba sa aure ne. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Mahadin ne ya gaya miki haka? Ayyo. Ki shiru. Ayyo Allah na shiga uku. Allah na ni. Na rasa komai. Na rasa kowa. Na rasa uwata. Na rasa ubana. Na rasa madadin su. Na rasa mai faranta min rai. Na rasa masoyina. Ki haƙuri. In duk duniya tana cike da ƙiyayya, to masoya suna ci gaba da soyayya su. Kuma in har Mahadin da na sani ne, komi daren daɗewa, a duk inda kike, muddin muna rayu, Mahadi zai dawo gare ki.